Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna muku lale marhabin da zuwa shafinmu na Mujarrabatul Asrar TV da domin samun karatunmu na ramli da asraru kala-kala daban-daban. So ku mana subscribe da like. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau karatunmu za mu tashi akan mataki na 21 ne a ɓangaren bazdau. To a nan ne za mu gane taurari rayayyu da taurari matattu. Malam ya ce inda wannan karatun zai wa mai karatu amfani, kamar wato wurin da wannan karatun zai wa mai karatu amfani shine kamar a ce maka ga mutum ba shi da lafiya, zai rayu ko zai mutu. Idan ana so a gane rayuwarsa ce za ta yi tasiri ko mutuwarsa ce, ko kuma idan mutum ya ɓace ana so, ko kuma an ji ba a ji mutum ba, ya je tafiya ba a gan shi ba, a ce to yana raye ko ya mutu. To nan ne wannan karatun zai wa mutum amfani. Rayuwarsa ce za ta yi tasiri ko mutuwarsa. To sai a buga ƙasa da wannan niyyar, to sai a cire dige-digen narin taurarin ƙasar a ajiye a gefe, kamar narin taurarin ƙasan a ajiye su a gefe, a kuma cire dige-digen hawa'in taurarin ƙasar a ajiye a gefe, kuma a cire dige-digen ma'in taurarin ƙasar a ajiye a gefe, sannan a cire dige-digen turabin taurarin ƙasar a ajiye a gefe har zuwa na waje, wato tauraron 16 a ajiye a gefe. Malam ya ce taurarin da ke nuna rashin mutuwa taurarin da ke nuna rashin mutuwa wato rayuwa, rayayyu taurari ga sunan kamar haka, wato taurari rayayye. Idan tauraron duk ka haɗa su ya baka taurarin hawa'i da ma'i, su ne rayayyun taurari, ga su kamar haka. Muna da taurarin hawa'i ga su rayyatul fari tauraron 3, sannan humra tauraron 7, sannan ijtima'i tauraron 11, sannan qadi dakili tauraron 15. Su ne taurari hawa'i. Sannan taurari ma'i su ne muna da ɗariƙi, muna da tauraron 5 kenan, muna tauraron 4 bayala, muna tauraron 6 qabla kadija, muna tauraron 13 sa'ili. To waɗannan taurarin hawa'i da ma'i su ne rayayyun taurari waɗanda ba sa mutuwa, su ne hawa'in taurari da ma'in taurari. Shehu ya ce kuma matattun taurari su ne taurarin nari da turabi. Idan duka ka haɗa wancan dige-digen nari da dige-digen hawa'i da dige-digen nari da dige-digen hawa'i da dige-digen ma'i da dige-digen turabi, in ka haɗa su ya baka tauraron hawa'i ko kuma ma'i, to mutumin yana raye kuma rayuwarsa za ta yi tasiri. Idan kuma ya baka taurarin nari ko turabi, to mutumin baya raye kuma mutuwarsa ce za ta yi tasiri. To taurari ɗin turabi su ne taurari nari ɗin su ne muna da kausaji tauraron 1, muna da rahika tauraron 2, muna da nasaratul kadija tauraron 9, muna da jama'a tauraron 16. Sannan taurarin mu turabi da muka ce nari da turabi su ne matattu, muna da inkisu tauraron 8, muna da iskafi tauraron 10, muna da nasaratul dakila tauraron 12, muna da naqiyal hadi tauraron 14. To su ne matattun taurari. Dalili kuwa na rayayyun taurarin, mutum bai taɓa jin an ce masa iska ya mutu ba, ko kuma ya ji an ce ruwa sun mutu. Amma idan muka dubi ta ɓangaren matattun taurari, za ka ji ana faɗin cewa wuta ta mutu, ko kuma ka ji an ce an ɗauke wuta. Sannan za ka ji manoma da magina suna faɗin wannan ƙasar ta mutu. Ba ka jin duka waɗannan ana cewa sun rayu, a'a. Kamar a ce da wuta da ƙasa ka ji an ce sun rayu, sai dai ka ji an ce sun mutu. To Shehu ya ce yadda ake hukunci
da waɗannan taurarin bayan an ɗebe ɗige-ɗigen narin-nari da hawa'in-hawa'i da ma'in-ma'i da turabin-turabi na ƙasar gaba ɗaya ɗige-ɗigen domin gane mutum zai mutu ko zai rayu, ko kuma ana zargin mutum yana raye ko ya mutu. To sai a ɗibi adadin ɗige-ɗigen nari sai a haɗa shi da adadin ɗige-ɗigen na turabi. Wata Allah sai ya baka 50 a adadin ɗige-ɗigen, sai ka rubuta adadin ka ajiye su a gefe, sai kuma ka ƙirga ɗige-ɗigen hawa'i da ma'i, shi ma wata Allah sai ya baka 52. Kaga kenan ɗige-ɗigen nari da turabi 50, ɗige-ɗigen hawa'i da ma'i 52. To duk inda ya fi rinjaye to sai ka yi hukunci da shi. Idan rayayyun ɗige-ɗige ya yi rinjaye to marar lafiyan zai rayu, kuma idan zai rayu, idan batacce ne to yana raye bai mutu ba. Wanda ake zargin ya mutu ko yana raye. Idan kuma shiyan taurarin matattu ya fi rinjaye to marar lafiyar zai mutu, idan kuma batacce ne to baya raye. Sai mu kiyaye. To alhamdulillahi, matakin mu kenan na 21 a ɓangaren bazdahu. To ai mana subscribe da like, shine hadiyyan